Yau sallah zan yi murna in cashe. Ashe haka ka iya rawa haka? To ya isa haka. Je ka ɗauko guri in sa maka naman sallah. Wannan shine ake kira tsuntsu daga sama gasasshe. Duk wanda Allah ya nufa da alkhairi babu wanda isa ya hana. Wannan ita ce kyautar da na samu da na rawa mai kyau. Lokacin da zan ci naman sallah na ba wanda ya isa ya motso kusa da ni. Ko kakana da kawuna kowa ya ta yaban guri. Kan wannan abincin sallar kabarai. Gaskiya mutanen ƙauye sun gama da ni wannan lokacin. A ce dira wannan da na yi da ɗokin da nake a banza. Tada ni.